Allah ga Tinubu da kashin ba su tsari ka ba su basira. Duk wani mai nufinsu da sharri ya Allah rike masa kugu. Tallafin mai cuta ce da sunan waraka. Babu shakka idan talakan ƙasa ya ji wannan daga yau sai ya goyi bayan a cire tallafin baki ɗaya. Domin kowace rana ana kashe biliyan 40 akan lita miliyan 100 wanda bukatar 'yan Najeriya a rana ba ta haura lita miliyan 60 kimanin tiriliyan 1 da biliyan 200 kaga kenan akan lita miliyan 100 ana kashe kimanin tiriliyan 1 da biliyan 200 a wata daya. Za a je da bayar da tallafin ya zama hadari ga rayuwar talaka. Kamar kullum masoyin Tinubu na gaskiya tsohon gwamnan jihar Kano Baba Ganduje shine ɗauki nauyin wayar da kan 'yan Najeriya. Kabiru nake dan Allah sai ku dakace mu. Allah ga Tinubu da kashin ba su tsari ka ba su basira. Duk wani mai nufinsu da sharri ya Allah rike masa kugu. Mutane da yawa sun ɗauka biri mutumin kirki ne amma duk sanda Allah ya sa aka ɗauke shi zuwa gonar ayaba. Lokacin ne za a gane halinsa na fili, kamar yadda har yanzu wasu talakawan ƙasa ke da ƙarancin sanin illar bayar da tallafin fetur a wannan ƙasa, wanda kuɗi ne da za a yi musu ayyuka na amfani, amma ake amfani da su wajen ƙara wasu attajirai da cima zaune kuɗi, bayan kuma bayar da tallafin mai wata siyasar bayan fage ce ta hanyar cin mushe bayan ka. Amma daga wannan labari duhu zai yaye haske ya zo, al'umma za su gane cewa biyan tallafin mai a irin wannan lokaci cire shi ya fi barinsa amfani, musamman wajen ciyar da ƙasa gaba da samun walwala. Da fara da manufar gwamnatin Najeriya wajen bayar da wancan tallafi tun a salatin farar safiya shine samar da rangwame da isassan mai kan kari kuma wadatacce ga talakawanta, wanda ake ba 'yan kasuwa tallafi domin cimma wancan muradi, wanda kowa ya san dai kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu idan aka yi duba. Farashin kowace litan mai a duniya mafi rangwamen naira 590 kan kowace lita kenan, wanda a Najeriya gwamnati ta zaɓi sayar da shi naira 185 kan kowace lita ɗaya. Wato tana bayar da tallafin naira 405 kenan, kaga kan kowace lita ana bayar da tallafin naira 400 da naira 5 kenan. A kiyasi da alƙalamin ƙididdiga a kowace rana ana shan lita miliyan 60 ne kawai baki ɗaya ga 'yan Najeriya, amma 'yan kasuwa suka dage da yin cushe zuwa lita miliyan 100 kowace rana, kaga an ƙara lita miliyan 40 kenan. Wannan shi ake kira Najeriya kenan mai cuta daban mai shan magani daban. Idan ka lura sosai ka tsaya tsayin daka tsanake, zaka tsamo tsantsan bayanin cewa tallafin naira 400 da naira 5 sau lita miliyan 100 a kowace rana, saɓani da kuɗin farashin farko da talakan ƙasa ya kamata ya saya. Gwamnati na kashe biliyan 40 da miliyan 200 a kowace rana, wanda hakan ya kama tiriliyan 1 da miliyan 200 kowanne wata a tsarin kasuwancin sayar da fetur na duniya kenan. To fa wannan callan a wata ɗaya kenan, ina kuma a ce shekara ne, to inda gizo ke sakar kwalliya ma dai bata biyan kuɗin sabulu kan wancan tallafi ga talakan ƙasa, domin baya samun a sayar masa kan yadda gwamnati ta amince, kuma kowa na da tsarin farashin sa baya ga karanci da suke samarwa a lokuta da dama. Dan haka lokaci ne da ya kamata al'umma su bude ido su daina da ana rufe su da kwando, suna ƙara raka arzikin masu kuɗi da kuɗin sa a ƙarshe suna barin su da wahala. Wani abin haushi irin waɗancan 'yan kasuwa da lalaman fetur a lokuta da dama suna karkatar da man da aka ɗebi kuɗin talakawan Najeriya aka biya musu tallafi su haye da shi zuwa makwabtan ƙasashe su sayar domin cin ƙazamar riba, wannan ma na ɗaya daga ciki. Hakan na taimakawa wajen samar da ƙarancin sa ga al'ummar Najeriya baya ga saka farashin da suka ga dama, saɓani da farashin da gwamnati ta saka, tunda dai babu shakka ga tallafi an biya tun a fari amma ka suke sayarwa da suka ga dama. Ya danganta da kaifin kansu, wasu naira 190 akan lita ɗaya, wasu naira 205, wasu 225, wasu 250. Haka dai kai wani lokacin haka kawai bati saddan idan suka haifar da tsanani ma na rashin sa suna iya saidawa naira 400, naira 500 har naira 800 yayin da wasu ke yin bacci bisa dogon layi domin samun fetur baki daya. Waɗancan 'yan kasuwa na shigo da abin da ya haura lita miliyan 60 kamar yadda ake bukata ga 'yan Najeriya, su kuma tilasta wa gwamnati sai ta biya har da kuɗin waɗancan rarar, wanda a ƙarshe suke ƙetare da shi zuwa ƙasashen ƙetare domin cin ƙazamar riba kamar yadda muka gaya maka. Shin abin tambaya, dan Allah me kake tsammani idan za a karkatar da waɗannan kuɗaɗe da ke tafiya aljihun 'yan kasuwa fetur zuwa ayyukan more rayuwa musamman irin wannan gwamnati mai manufa ta shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu? Amma abin tar da takaici, duk lokacin da gwamnatoci suka yunkuro da nufin fitar da talakan ƙasa daga wannan tsarin kangin bauta na biyan kuɗin tallafin da ke zama cutar da talaka, sai waɗancan 'yan kasuwa abokan cin mushen su bayan ka su koma da baya zuwa talaka a ta masa famfan iska tare da biyan wasu ƙungiyoyi kuɗaɗen cin hanci don barazana domin a tanzara talaka ta yadda za a ci gaba da shanye masa jinin jiki, shi kuma ya fito yana ihu da kwarmato da aibata gwamnati ya ɗauka ƙauna ce alhali cuta ce da sunan waraka ake bashi. Matsayinsu na 'yan kasuwa suna gefe guda suna ci gaba da amsa sunan masu kuɗi bayan kuma a zahiri makiyin talakawan ƙasa
ƙasa ne, shi kuma talaka ya ɗauka ƙauna ce biyan tallafi a gare shi. Tallafin mai dai a wannan lokaci ƙarƙashin shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu zai zama kowa ya ce ƙwara da aka yaka, ba shi da wani tunani face tsayo dakan sakwara domin kare muradan al'ummar Najeriya. Wannan da ya sakon wayar da kan 'yan Najeriya ne daga tsohon gwamnan jihar Kano Baba Kadimul Islam da ta Abdullahi Umar Ganduje. Kuma sunana Kabiru nake cewa bisalam. Allah ga Tinubu da kashin ba su tsari ka ba su basira. duk wani mai